Ina ma abota kallon fina-finan Indiya na fassara. Durandar kashi na uku ya ƙaraso shagon mu na Telegram, wato cigaban Durandar na biyu da kuka kalla wancan satin ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka same shi a gurin mu, sannan za mu maka sauran ƙarin bayani. Na san dama wanzan zatun kun jima kuna tambaya ina na ukun ta yau da Allah ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Kawai abin da zaka yi in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayan domin ka samu fim ɗinka ka ƙarasa jin daɗin shi. Domin wannan shi ma Sultan da kanshi ya zo na ya fassara muku shi domin nishaɗin ku. Kawai da abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka same shi, sannan za mu maka saurin ƙarin bayani. Sa'annan ba iya wannan matsaya ba, muna da fina-finan Indiya wasu kala daban-daban. Duk wanda kake buƙata insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sa'annan in ka haɗu da wannan bidiyo na muka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku, sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode, muna zuwa jiran ku sai mun ji ku.